barki ke ɗaice na saraina mai sona ina son ki fannin so da kauna ko zan so na rinka begen ki in so har na samu ne zan kira da sunan ki kin zan gwana diyar mulki har abada ina son ki sannin ki da diyar kirki wallahi ne ina son ki bare na da kalaman ki idan kin yi min ina shauki ni shi yasa na zabe ki idan kin wuce a kalle ki ina son ki bani tarar ki cikin zuciya kina mulki da za a ce abun tambaya wai me yasa nake son ki zan ba da dukkanin amsa abin da yasa nake son ki kallon farko da na yi miki nan ki na dai cikin shauki akan son ki na shige shauki akwai kyau gare ki na son ki duk wanda ma ya kalle ki zai rintuma a homar ki sannan fa ba kamar ki gari balle a ce cikin yanki komai nake faɗa a gare ki halin ki ne a kalle ki kudan ilimin ki zan so ki sauran suna a sawun ki sun ganki sai su gaishe ki suna sanni jarumar mulki ki zama tushiya gwanar shuka sannan sukari gwanin zaki da an ganki za a lashe ki a zaman majanun ke laila da an gan mu babatun saki kalar ta kalar ki kirki wannan kwalliya kuna san ki idan kin fito kina sheki kaushi ko kin zarce almiski to sa a rai ina son ki da za a ce na aure ki zan sauke dukkanin haƙi in baki da kulawar ki dan dai cika da surar ki sannan cikar kalaman ki dan dai ki baki min saki in har na zo a fadar ki sannan ki dai gwanar mulki kina ban kula a soyayya ya za a ce na ma barki sai dai na dan kusance ki alƙawari na zan baki to dan zuro da hannun ki kawai zo gwana diyar kirki zan so na samu hoton ki duk lokacin da ba nan to sai na rinka kallon ki duk dai da zuciyar ki da tawa kullum suna cikin saki mutane suna ta mamaki ya haka ba mu yin raki Allah ne ya haɗa kayan mu da an ce rabo akwai aiki algaita kwasai gidan sarki shi ne ake kira mulki an kaji jiniya gwamna ke ko akan kizan yaki to sai ki